alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da wannan tasha mai albarka wato Abba Small Tech Hub. Tasha ce wacce za su dinga kawo muku shirye-shirye akan modern technology wato fasahar zamani, musamman ta hanyar amfani da wayoyin hannunmu wato smartphones. Za mu ga yadda ake amfani da wasu applications na yin graphic designs kamar su banners, flyers, logo designs, 2D and 3D, stickers da sauransu. Sannan video editing, za mu ga yadda ake editing ɗin film, advertisement videos, animated invitation card, duk za mu gani insha Allah a wannan tasha mai albarka. Sannan kuma wannan tasha za ta dinga kawo muku wasu dabaru na waya wato Android tricks domin su sauwaƙe muku al'amuran yau da kullum. Haka zalika za ta dinga kawo muku abubuwan da suka shafi cryptocurrency da online businesses. Fatan mu ku kasance da mu ta hanyar danna mana alamar likes, subscribe da alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora bidiyo YouTube za ta gaya maka cewa wannan tasha mai albarka ta Abba Small Tech Hub ta ɗora bidiyon da za ta amfane ka, kai maza ka je ka kalla, ka tura ma wasu ma su kalla su amfana baki ɗaya. So mun gode, fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.